090 2649 3144 a sha sauraro lafiya. Sayyadil bashari gatan mutan amina farin duba, dan dubai mai waka ne zana gai da masoyina. Da fari na sa Allah sarki mai dare mai rana, Allah ka ban baiwar waka na tsara baitocina. Allah ka ƙara salatinka ga annabi gatana, Amina da Abdullahi shi na wadina. Allah ka sa ahali da sahabbai dan kwasin riki manzona. Allah ka sa harin har ma dukan masoyan manzona. Allahu sarki kai ke mun idan na roka ba wani ba, ka ƙara mun baiwar waƙar yaban ma'aiki ba wani ba. Ilahu sai don muryata domin nawa ya farin duba, idan na raira kasidata a ringa cewa ba ni ba. Ka ƙara ban hikima ta yabo gare saɗa farin duba, dan dubai mai waka yau za na gai da masoyina. Kowa ya rike ma'aikina wallahi baya taɓewa, ina rike ka Rasulallah ka tallafe ni ka dafawa. Ko me nake yi in aka ce domin ka sai in dainawa, ba nan yi aka ce domin ka take sai ne dorawa. Ka tallafe ni ka dafa min nima na zamto mai gawa, idan na je taro nima a ko ina da yi haskawa. Annabinmu ina son ka a zuci har ma ruhina, manarka ta zamto a garan ruwa na sha da abincina. Ina bidar ka ina son ka fiye da ni da iyayena, abokanai na da yan uwa hada da duka masoyana. Da zana bar su na kama ka domin ka wanke zunubaina, ka tallafe ni ka dafa ni dan Fatimar ka habibina. Na bidar in yobe jan ka sanni ɗaha masoyina, ban san me za na faɗa ba akan ka tunda ba ilimi gona. In yau shiru bai dace ba ai babu riba a waƙina, kai gara din in rera kasida ko kaɗan ku ji zancina. Akila sai ka gana dace a ko ina ka ji sunana, idan na sauka wuri ka ji an ce ɗan dubai mai waka ya zo. Ya ɗika Rasulallah wallahi ba shi ba falala, indai ana son dacewa sai an rike ka Rasulallah. Kowa ya kama habibin sani na rike ka Rasulallah, ka taimake ni ka dafa ni dai gare ka nake maula. Ranar kiyama ka cece ni ya kai rukul Rasulallah, na zam guda a cikin jama'ar da zaka ce ta masoyina. Ya sayyadil bashari gatan mutan amina farin duba, mai Abubakar mai Umar mai Usman farin duba, mai Aliyu masoyinka ai sun rike ka farin duba. Kuma da su muka yin koyi duk laifukan mu muna duba, matan da na yo kasidar nan da na yo da hannun ka kai garba, ka taimake ni ka karba min dan Fatimar ka masoyi.